da masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sana'o'inmu, wanda kamar yadda aka saba ni Hassan Abdul Bulawus ne nake gabatarwa, kuma a bisa al'ada muna duba abubuwa ne da suka shafi sana'o'i, inda muke kai ziyara a kasuwanni da kuma masana'antu domin ganin irin abubuwan da suke gudanarwa na kasuwanci ko kuma sana'a wadda kuma za ta zamanto a alfahari ga al'umma, kuma wadda take bada wani tagomashi ga al'umma. Kuma cikin ikon Allah a wannan rana ga mu a kamfanin Afuwa Works, wato kamfani ne wanda yake samar da ko kuma sarrafa karfe domin samar da sauran abubuwa kamar ƙofofi waɗanda suke ɗauke da wani nau'i na zane ko design da ake cewa, waɗanda suke jan hankali kuma suke burge dukkanin masu amfani da su. A daidai wannan lokaci gani ga shugaban wannan kamfani wanda kuma zai gabatar da kansa, domin masu iya magana na cewa waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Assalamu alaikum masu kallo da saurare. Sunana Mustapha Abdullahi Sani, wanda mutane suka fi sani da Afuwa, kuma mamallakin wannan kamfani na Afuwa Welding Works and General Metal Construction, wanda muke a nan unguwar Kofar Ruwa tsallaken gabas. To alhamdulillah. To masu sauraro dai kamar yadda aka ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi, ga shi dai da bakinsa ya gabatar da kansa, kuma ya bayyana cewa suna fa gudanar da aiki ne a nan a unguwar Kofar Ruwa, wanda kuma ga shi dai muna tare da shi za mu tattauna da akan wannan kamfani. To ka gabatarwa da wato masu kallo da masu sauraro wannan kamfani na ya yake ma, me kuma yake samarwa? To na farko mun yi kokari duk inda mutum ya ji sunan kamfanin kawai ya riga ya san harka ce ta sarrafa karafuna zalla, domin an ce Afuwa Welding Works sannan aka ce and General Metal Construction. To gaskiya duk ayyukan da muke yi a nan ayyuka ne wanda suka shafi harkar sarrafa karafuna, daga wani nau'in karfe a mai da shi wani nau'i. Saboda normally su karafuna ko pipes ko plates ko square rod ko rod suna zuwa ne kusan plain, ba su da wani abu. Yauwa an tsara su, an zo da su ne idan aka zo irin mu za su zo su canja musu salo, su mai da su wani abu da za a dinga amfani da shi na yau da kullum, ko a cikin gine-gine ko kuma a wuraren zama da dai sauransu. Duk wani abu da ya shafi karfe tsakani da Allah mu muna da ruwa da tsaki da shi. Kawai abin da muke so idan mutum yana da wani abu da yake so ya yi da karfe, ya zo ya same mai ce yana son a yi masa kaza, a yi masa kaza, wanda mu za mu iya yi za mu gaya masa za mu iya yi, wanda ba za mu iya yi ba za mu iya gaya masa ba za mu iya yi ba. To masha Allah. To daga wannan bayani na ka kusan zan iya fahimtar cewa akan kawo muku aikatau haka ne? Da yawa. To kuma idan ka cire bangaren aikatau din, kukan sarrafa ne kuma ku kai kasuwa, ko kuma dai aikatan kuka ku ba ƙarfi? Muna yin aikatau kuma muna yin na siyarwa. Duka nau'in karafunan nan da irin wanda ake na aikatau din da kuma na siyarwa duka muna yi. To shi kenan mu ɗauki ɓangaren aikatau ɗin. Kamar waɗanda suke da ruwa da tsaki da irin wannan harka ta ku za su so su san cewa kamar ga nau'in ƙarfe kaza wanda suna ji sun san shi ne, sun san kuma kuma kun san shi ɗin ne. Haka. Sai a bayyana musu cewa to irin ƙarfe kaza fa da ƙarfe kaza da ƙarfe kaza duk muna karɓa aikin su, kuma muna iya mai da su kaza su zama kaza su zama kaza. Ina ganin wannan zai taimaka. To gaskiya ne. Na farko kamar yadda muka ɗauko abun yana da faɗi, amma za mu taƙaita misalai domin dai mutane su abin nan, kuma za mu ɗauko abubuwan da mutane za su fahimta. Na farko idan mutum ya je kawo plate ɗinsa, kowane irin kauri ne wanda za a iya yin kofa da shi, idan ya kawo za mu zana masa design ɗin da zai je a yi abin da ake kira Chinese door. Wannan aikin muna kiransa door printing. Akwai kuma aikin da muke na laser cut, suna ne wanda ake kiran wannan aikin gama gari. Duk da yake ana amfani da wasu mashina kusan kala 3 ko 4 wanda ake wannan aikin.
amma dai za mu ɗauki suna gama gari wanda mutane suke cewa laser cord mu ɗauke shi. A ɓangaren abin da ya shafi laser cord, kowane irin design ne muna maraba da wanda zai kawo aiki, kuma in ya zo insha Allah cikin yadda Allah za mu yi masa wannan aikin kamar yadda ya bukata a yi masa. Sannan za ka iya kawo aikatau, za ka iya zuwa ka ce ga size ɗin abin da kake so. Wataƙila ma bayan an gama design ɗin ka ce a rubuta maka wani suna a ciki. Girmansa kenan. Yauwa girmansa. Yauwa saboda duk lokacin da za ka irin wannan aiki kamar yadda gidaje suka bambanta girma ne, to haka ƙofofi ma suka bambanta da winduna girma ne. Saboda bayan da za a yi gidan da yake da tsayin mita 100 a ce za a iya masa 'yan ƙananun wunduna ko abin nan, dole za a yi manya-manya ne ko da railers ɗin da za a yi duka ya zamanto wanda suka dace da shi. Idan kuma ka samu gidan da yake misali bai wuce mita 10-20 ba za ka samu wasu manyan ɗakuna da manya-manyan wurare a wurin a ciki ba, dole za ka ga wundunansu da ƙofofinsu an ɗauki size ɗin daidai da yadda za su dace da wannan girman wajen. To shine bambance-bambancen size ɗin. To kowane lokaci idan mutum zai zo, abin da muka fi bukata ya zo mana da abin da yake so a yi sannan da size ɗinsa. To alhamdulillah. To amma kuma akwai wani abu wanda zan iya cewa ya bambanta wannan kamfani da sauran kamfanonuwa. Haka. Kamar yadda ni na gane wa ido na. Haka. Ta yadda ake amfani da fasaha ta zamani ko kwamfuta, na'urar kwamfuta kenan, wajen wato wasafa ma irin zanen da za a yi wa waɗannan kayayyaki. Me za ka ce dangane da wannan bangare na fasahar zamani da kuka runguma a matsayin abin da zai taimaka ingancin aiki? To na farko zan yi magana ne akan bambancin irin ayyukanmu da irin ayyukan mutane waɗanda suke a waje. A wannan gaba zan ɗan taɓo tarihi. Ni magana ta gaskiya ƙwararren ne walda ne. Bayan na ƙware sai na ga cewa to akwai ayyuka da ake kawowa daga waje. A wancan lokacin muna yin ƙoƙarin cewa mu yi irin waɗannan ayyuka. Akwai kwaya. Amma sai na tsaya na fahimci wani abu. Kwaikwayo wani lokacin duk inda ya kai da fasaharka da iya ƙirarka, ko da za ka kwaikwayi wannan abun zai zama ya ɗau dogon lokaci. Kuma duk lokacin da za ka yi aiki ya zama ya ɗau dogon lokaci, to ba lallai kai fa a iya biyan ka haƙƙin da ka ɓata lokaci ba. To saboda haka daga wancan lokacin sai na yi tunanin cewa bari in fita waje in je in duba in ga su waɗannan mutanen ya suke nasu ayyuka. To bayan na je na gani na ga cewa da injina suke, to sai na ga akwai fa buƙatar mu fara ɗauko waɗannan injinan mu kawo su mu jona da waccan fasahar tamu ta farko. Idan ka zo aiki wanda ake kira locally aiki, mu ma ƙwararru ne a nan wurin. Sannan idan kuma ka dawo aiki na fasahar zamani, mu kusan mu ne na farko da muka tsinduma cikin wannan aikin, ta dalilin mu mutane da yawa sun zo sun fara yi. Da kai magana kwamfuta, mafi yawanci su waɗannan mashinan kwamfuta ne a kansu. Bayan an zo kamar nan wurin da muke, bayan an zo an yi design ɗin abin da ake so, sannan za a je a sa shi a kan mashin, a fito da shi a kwamfutan mashin, sannan mashin ya aikata shi kamar yadda aka tsara mai cewa ya yi. To wannan kusan shine bambanci. Da kuma na farko mun iya aikin kamar yadda kowa yake yin sa a gari, sannan kuma mun shigo wannan harka ta fasaha, injina na zamani waɗanda suke amfani da fasahar kwamfuta da wasu abubuwan. Da yawa daga cikin injinan nan akwai abubuwan da bature ya tsara cewa a zo a yi da shi. To cikin ikon Allah, tun da mu ma ƙwararru ne a cikin wancan harka ta aikin hannu, mu ma mukan zo mu canja wani abu wanda bature ya yi, mu ƙara wa injin wani aiki wanda yake kusan shi wanda ya tsara injin ba don wannan ya ba, kuma cikin ikon Allah ya zamanto cewa ya zo yana aikin da muka sa shi bayan wanda aka kera shi don shi kuma ya mana abin da muke so. Wani zai iya cewa kamar za ka iya bayyana misali kuma ta yaya kuke ku hakan, tun da gashi injin dai an kawo shi bature ne shi, kuma kun ce kuna ma yin abin da sama ma da yadda bature. Wannan haka yake. Kusan bayani da baki wanda yake cikin harka zai iya gamsuwa, wanda kuma ba harka yake ba, ina ma muna kan wani injin da sai mu nuna abin da mu muka yi, muka canja masa salo kuma ya zo yana yin wani aiki
daban wanda ba bature ne ya yi shi ba, wanda in ka je ma ka gaya mata cewa za a aiki da wannan zai iya ce maka a'a ba haka ba ne. Yanzu misali akwai wani mashin da ake kira hydraulic iron worker, na san da kuka je can ina jin kun yi bidiyo a kansa, kalarsa shine akwai ja da yellow a jikinsa. So wannan mashin din shi kansa da bature ya yi shi yana ayyuka kala ɗaya sama da kala 100. Matukar kana da tools din abinda za ka samu da ya maka wannan aikin, kayan aikin ko moli. To saboda haka idan kana da waɗannan abubuwan, injin nan zai maka ayyuka sama da kala 100. So cikin ikon Allah bayan mun siyo wannan injin mun kawo shi sai muka ce to ai mu ma akwai ayyukan da muke yi anan, su watakila ma ba su san ana yin irin waɗannan ayyukan anan ba. Ya za a yi miwa wannan mashin ɗin moli ko kuma mi masa wani abu wanda za a ɗaura mai dinga abin nan. To irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa. Akwai injin ma daga gaba ɗaya ma mu muka yi shi. Yanzu akwai wani inji da ake yin trading pipe. Bature ya yi wannan injin gaba ɗaya don a yi trading pipe. Bayan na kawo wannan injin, ni na zo na mai da shi bayan trading pipe kuma yana yin design akan pipe. Wanda yake in za ka yauwa suna da irin mashin ɗin da yake yin wannan zanen. Amma kullum muna yin ƙoƙari ne mu kawo wani salo wanda kuma zai zama ya zo cikin sauƙi ne. Wancan mashin ɗin da yake yin wannan design ɗin, a kudin Najeriya a takaicen za ka kawo wannan mashin ɗin da yake ainihin wannan design ɗin da muka mai da injin tiredi yana yin sa, mashin ɗin ya fi naira miliyan 40. Subhanallah. To tunda mu muna da basirar da za mu ga to ga injin da yake yin tiredi zai iya mana wannan. Saboda haka cikin ikon Allah muka zo muka yi wani device da za a jona da wannan injin zai fitar da wannan abin nan ɗin. Kaga idan da sai ka je ka siyo injin da ya kai 40 miliyan ka ɗauko shi ka kawo shi Najeriya, watakila kafin ya zo sai ka kashe wajen 20 miliyan ko 15 miliyan. Kaga idan ya zo magana ka dinga tunanin cewa bari ka zo kai wannan aikin da sauki, to gaskiya zai ɗan yi wahala, don kullum za ka dinga tunanin cewa yaushe ma ya kamata ka mai da kuɗinka. Wato na fahimce ka, wannan dabaru da kuke amfani da su suna taimakawa su kansu al'umma ma wajen samun saukin ayyuka. Wannan kwarai da gaske kamar yanzu wannan pipe din da nake maka bayani, wannan pipe din idan zaka siyi wanda ya zo daga waje zaka iya siyansa a yanzu 35,000. Mu kuma a yanzu idan ka zo jan mu bayan ka je ka siyo pipe din, za mu iya zuwa mu ɗora maka design din akan wannan pipe din, wanda yake idan kai lissafi za a ga bai wuce 17,500 ba ko 18 gaba daya. Can kuma kana magana 35, kusan kudin wancan guda daya zai baka wannan da ake yi guda biyu. Kuma in kai aiki in ba gaya maka aka yi wannan daga waje aka kawo wannan anan aka yi ba za ka gane ba. To inganci fa ai duka inganci ne. Har kullun shi karfe magana ake ta thickness, kaurin karfe. Har kullum duk inda za ka je a duniya inda ake magana harkar karfe, magana ake yi ta menene kaurin karfen. Bayan an fitar da different sizes ɗin karafuna, sai kuma a dawo kan maganar kauri. Yanzu misali akwai pipe ɗin da ake kira 50 by 50. So a 50 by 50 ɗin nan za ka ga wani an ƙara ma by 5 mm, by 2 mm, by 3 mm, sannan by 1.5 mm. Idan za a aje su ka kalle su za ka ga kamar abu ɗaya ne, inda zai bambanta sai ka zo ka ɗaga. Saboda ai wannan an ce by 2.5 mm, wannan an ce by 5 mm, kaga thickness ɗin ya yi biyun wancan. To kullum a harkar karfe magana ake ta kauri. Saboda haka idan ka ga mutum ya zo wajen mu bai samu wani karfe mai inganci ba, to shi ya so. To kenan duk kowane karfe dai kaurin su ya kai dai ingancin su ɗaya. Ai shine, ai misali yanzu duk abin da aka ce maka wannan misali lamba 5 ne, wannan lamba 1 ne. Ai kai ka san bayan da za ka haɗa su. Aiki ɗaya ba ne. A to za a ce maka ga 5 mm sannan ga 2.5, kaga wannan farabin wancan ne. Kenan ba a samun 5 waɗanda suke kuma ɗaya ya fi ɗaya ƙarko ke. A'a, wannan kuma wani abu ne daban. Wannan idan kuma muka dawo za mu dawo kuma nau'in karfe misali. Za ka iya samun 5 mm ya zama mild steel, za ka iya samun 5 mm ya zama stainless steel. To har abada stainless steel ba za ka taɓa haɗa da mild steel ba.
idan misali my steel zai yi shekara 5 a ƙasa bai tsatsa ba, shi stainless steel zai maka shekara 15 bai tsatsa ba. Kaga akwai bambanci. To amma idan aka dawo wajen siyan su fa kusan stainless steel yayi times 3 din my steel. To amma normally muna araha ba ta ado. Araha ba ta ado. Araha ba ta ado. To masu kallo da masu sauraro dai muna tattauna ne da wato shugaban kamfanin Afua Works, na wato kamfanin da yake sarrafa karafa tare da kuma da samar musu wasu design ko kuma wasu nau'ikan zayyana ta zamani waɗanda suke ƙayatarwa, kuma duk gidajen da suka kai suka kawo ana samun irin waɗannan ƙarfuna an yi amfani da su wajen ƙofofi ko kuma wajen abubuwan da ake kira bogula ko wani abu makamancin haka, inda yake dai bayyana mana irin yadda aikinsu ya bambanta da sauran aikace-aikace na wasu kamfanonuwan, duba da yadda suka rungumi fasahar zamani kuma suka kawo injina waɗanda suke na zamani masu wato kawo abubuwa na zamani kuma na ci gaba. To za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da za mu dora. Madalla masu kallo da masu sauraro, mun je hutun takaitaccen lokaci a cikin wannan shiri na sana'o'inmu, kuma kafin mu tafi muna tare ne da injiniya Mustapha Abdullahi Sani, shugaban kamfanin Afua Welding Works, wanda yake mana bayani dangane da aikace-aikacen wannan kamfani nasu da yake a cikin nan birnin Kano a kuma unguwar Kofar Ruwa, inda yake bayyana mana cewa suna sarrafa karfe kowane iri ne, inda suka tanadi wato nau'o'in injina na zamani waɗanda suke amfani da kwamfuta wajen wato sarrafa ko kuma bayyana irin zayyana daban-daban waɗanda ake yi domin dai a sarrafa karfe a su fito kuma da wani yanayi mai ƙayatarwa. To injiniya, mun dawo gare ka. Za ka gani a mafi yawan lokuta irin waɗannan kamfanonuwan naku, wasu sukan zaɓi su zauna a iya kamfani, sai a cikin kamfani suke aikace-aikacensu, wasu kuma sukan iya fita ko a gayyace su wani wuri domin su aiwatar da irin waɗannan aikace-aikace. Koya wannan tsarin wannan kamfanin naku? Haka ne. Na farko kusan duk ayyukan da muke a cikin waɗannan kamfani a cikin wannan kamfani, wanda ainihin ayyukan da ake yi a cikin wannan kamfani kusan za mu iya cewa su ne mafi kankantar aikin da kamfanin yake yi, domin muna da ayyuka kala daban-daban da muke yi. Akwai abin da ya kira warehouse, ko in ce irin katon wurin aje kayan nan, wanda yau rumbu wanda babban mota za ta shiga ta kwana ta ribas a sauke mata kaya ko kuma ta ɗebo kaya ta fita. Muna irin waɗannan ayyukan. Muna yin abin da ake kira overhead tank, tankin ruwa, babban tanki na ruwa, da surface tank wanda ake aje shi a ƙasa. Muna yin rafta na manya-manyan gidaje wanda na karfe, duka na karfe, duka magana da muke muna magana ne akan abubuwa da suka shafi karfe. To saboda haka idan ka ɗauki kamar misali irin warehouse, idan za ka yi shi yawa babban rumbu na adana kayayyaki, kaga ba za ka kwatanta shi da irin kyaure da rela ba, saboda akwai wurin da za ka iya zuwa ka samu sama da mita 100
faɗi kuma sama da mita 50 a ce ana so a rufe shi da ƙarfe. Duka irin waɗannan ayyukanmu ne muna yi. Kaga wannan za ka iya kiransa babban aiki wanda yake idan ka zo inda muke wannan aikin a outside work a site kenan na waje za ka zo ka tara wuri ne wanda yake ana aiki da manya-manyan motoci wanda ake kira crane wanda suke daga karafunan su dora. Duk kuna da su? Duka muna yin waɗannan ayyukan. Aiki kuma daga nan Kano aiki ya sha ɗaukan ma'aikatanmu ya je kowane state a Najeriya har da Lagos. Har da Lagos ma'aikatanmu sun sha tafiya su je aiki su yi aiki a Lagos. Saboda haka duk wanda yake da irin waɗannan ayyukan muna yin su. Aikinmu bai tsaya a iya kamfani laser cut, door printing, bending of pipe da dai sauransu. Aikinmu ba iya nan ya tsaya ba. Muna yin manya-manyan ayyuka. Muna yin street lights. Di yawansu muna yi. Akwai titunan da za mu fitilun titi. Har shi kuna yi? Ko na solar ko na wanda ya kira electricity street light wanda ake jan a wayarin din abin nan. Muna yi bayan mun yi wa mutum karfe idan aikin ya ba mu har mu je mu sa duka muna yin wannan ayyukan. Duka muna yin wannan ayyukan. Waɗannan su ne nau'ikan ayyuka da ake tafiya wajen wurin da ba kamfani ba ko kuma in ce wajen state ɗin da ba state ɗin da kamfani yake ba. Muna zuwa duk wanda yake so ya ba mu irin waɗannan ayyukan kowane state ne a Najeriya da maƙotanmu Niger, Chad, Kamaru muna masa barka da zuwa kuma cikin yadda Allah in ya zo aka daidaita za a je a yi masa aikin ya samu abin da yake so. To misali ku ta ina kai tsaye ake samun ku duba ga cewa ka ce har waɗanda suke maƙotan ƙasashe ma za su iya tuntuɓar ta yaya za su same ku idan suna so? Muna da website shafin ku yauwa shafinmu da za ka iya mana magana ta intanet. Sannan muna da lambobin waya. Muna amfani da irin WhatsApp, WeChat, Twitter, Instagram, Facebook. Duka wanda ka je ka rubuta Afua Welding Works za ka ga sun fito. Sai ka yi liking ka shiga ka tambayi duk abin da yake so ko ka duba duk abubuwan da kake so. Muna da irin akwai lambobin waya da muke amfani da su. Akwai 080 3603 6657. Akwai kuma 080 3603 6657. Akwai kuma 080 28 26 3771. 080 28 26 3771. Duka waɗannan lambobinmu ne. Akwai wasu amma dai waɗannan su ne waɗanda yake zan iya hakaito su da a kaina. To misali me albishir ɗinka ko kuma me saƙonka ga duk masu sha'awa harka da wannan kamfanin naku? Na farko ina yi wa kwastomomin albishir da cewa kamar yadda aka saba duk shekara na kan je nemo wasu injina da aka kera kusan a wannan shekarar ko shekarar ta gabata mu yi kokari mu kawo su ƙasar nan. To kamar haka wannan shekarar ta gabata mun yi tafiyar na dawo kuma injina suna nan tafe. Wannan albishir na farko kenan. Albishir na biyu, ina jajantawa kwastomominmu irin matsaloli da muka shiga a wannan ƙasar. A wannan gabar albishir ɗin da zan maku, ni har yau ban ƙara price ɗin aikin da ni nake yi ba kuma ba ni da niyyar ƙarawa. Wannan ma kyakkyawan albishir ne. Kuma ina kira ga 'yan uwanmu waɗanda suke irin waɗannan ayyukan su ma su dubi girman Allah su gaya za a yi su samar wa da al'ummar ƙasar nan sauƙi. Kowa ma da ko kasuwanci kake yi ka yi ƙoƙari ka sami yadda za a yi ka samar wa da al'ummar ƙasar nan sauƙi. Domin magana ta gaskiya ana cikin wani hali ba a ƙasar nan. Ana cikin wani hali a ƙasar nan. To wannan kusan albishir guda biyu kenan. Na farko akwai injina sababbi da za su zo wanda suke nau'in wasu ayyuka. Na biyu kuma abin da ya sa wani lokaci ban cika son in faɗa ba, ban ma san wani inji ne zai fara zuwa ba. Shi yasa amma dai insha Allah mu kullum muna nan muna ƙoƙarin mu kare kambunmu na fasahar zamani da injina na zamani. Shi yasa kowace shekara muke ƙoƙarin mu je mu duba
akwai baje koli da ake a China ta injina da ake nuna sababbin fasahoshi kuma duk lokacin da kaji an ce ga sabuwar fasaha to fa abu ne wanda yake zai sauƙaƙa ayyukan to in dai har ka samu sauƙi wajen yin aikin to muna sa ran za a samu sauƙi wajen yin ayyukan wajen biyan ayyukan domin idan da babu waɗannan fasahoshin da babu yanda za a ce ma har yau ba mu ƙara kuɗin abin da muke yi ba. Kenan dai wannan kamfani ina tafiya daidai da zamani kuma cikin ikon Allah muna ƙoƙarin mu zauna mu riƙe wannan kambun yanda ake ce mana kusan mu ne na ɗaya mu zama kullum a haka. To wannan sunan na afuwa ba. To haka ne da yawa mutane sukan tambaya kuma cikin ikon Allah da yawa mutane sukan tambaya in mutum ya ji afuwa sai ya ce sauƙi ne ko ya ce kwasha-kwasha akwai wannan ɗin ma to amma tsakani da Allah a lokacin da ni na raɗa wa kaina wannan sunan na raɗa shi ne ina nufin cewar in dai mutum yana da wata matsala ta ƙarfi in ya zo wajena da yarda Allah ta ƙare za a warware insha Allahu ba alfahari nake ba tun da nake a rayuwata ba a taɓa kawo min wani abu na ƙarfe da ake so a yi ya gagara ni a wuri ba in ka ga ba a yi ba to watakila wurin abubuwan da za a siya ne ba a daidaita ba to wannan shine babban minin ɗin afuwa sannan ita afuwa kalmar afuwa an ka ɗauke ta daman dai larabci ne in ka ce za ka buɗa ta tana nufin abubuwa da yawa amma dai duk daga cikinsu babu wani abu da za ka ga ba abun alkhairi ba ne in ka ɗauki wannan kalmomi. To muna fatan Allah ya tabbatar da afuwar a wannan kalmomi. Amin ya rabbul alamin. To masu kallo da masu sauraro karshen tattauna tamu kenan tare da injiniya Mustapha Abdullahi Sani wanda yake shine shugaban kamfanin Afuwa Welding Works wanda yake a nan cikin birnin Kano a unguwar Kofar Ruwa wanda kuma suke samar da nau'ikan karfe da kuma sarrafa su kamar yadda dai kuka ji kuma a madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku ni Hassan Abdul Laus nake cewa ku kasance tare da mu a mako mai zuwa da